Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan abin littafin ahadari. Bismillahir rahmanir rahim. Wato bismillah da sunan Allah. Ar-Rahman mai jin kai, Ar-Rahim mai jin kai, amma da rahamaniya wadda yake tana yiwa ta yanke kamar lafiyar duniya, abinci, iska, wane ne da sauran dai abubuwan da yake yana yiwa su yanke. Rahim wato rahamaniya wadda ba ta yankewa, imani, shiga aljanna da sauran irinsu. wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, kuma tsira ta tabbata ga shugaban Muhammad wa alihi wato da danginsa na kusa waɗanda yake ya haramta gare su ci zakka, wa sabi sannan da sabban shi duk wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya imani da shi ya ganshi lokacin imaninsa kuma ya mutu akan imaninsa shi ake ce masa sahabi. Wa sallam kuma Allah shi aminci gare su. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbatar ma Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalam, tsira da aminci su tabbata ala sayyidina Muhammadin bisa ga shugaban Muhammad khatamin nabiyyin, cikon annabawa, wa imamil mursalin kuma shugaban manzanni. Abinda bambancin annabi da rasul, annabi wato Allah ya bashi wani hukunci don yayi aiki da shi kadai ba ya faɗa ma kowa, shine annabi. Idan an umarce shi da ya gaya mu wani ya zan manzon Allah, to annabi shine cikon annaba, bayansa babu wani mutum wanda za a ba wani abu na ibada don shi aiki da shi. Kun gane? Wali ba a ba shi wani hukunci sabo, sai dai ya bi abin da annabin da yake bi ya zo da shi. Amma in ya ce an bani wani abu to ya da wani nubuwa kenan. Kun gane bambanci? Babu waliyin da ake ba wani sabon abu don ya yi aiki da shi. Sai dai ya bi abinda annabin da yake bi ya zo da shi, abinda an wulaya kusanta zuwa ga Allah, abinda kusanta kada ka ƙetare haddodin da ya kance ka da shi. Ya ce banda haram banda makaruhi. Wato in mutum imaninsa ga Allah ya kai ya ƙone sifar shi biyu, wato ba hushinsa bai sa ya yi abinda Allah ya hana, ko shawarsa ba ta tsaye abin da Allah ya hana, to wannan shi yake ce ma wilaya khasa keɓantatta. Amma ko mutum yana saba mu Allah, wato abin nan ba a cewa ba musulmi ba ne, yana nan musulmi, amma sai ya kai ba shi saba mu Allah da gangan, to wannan ake cewa wilaya khasa. Abinda sharadin wilaya khasa mutum ya tsare ibada yadda Allah ya ce kuma gwargwadon yadda suna ta ce. Amma in ya kai a bashi wani abu sabo to annabi ne, in ya kai a gaya masa abin nan da an ka bashi ya haɗa wani ya zama manzon Allah. Kun gane bambanci tsakanin su?